Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na tarihin fitattun mutane a Najeriya. A yau mun zo muku da cikakken tarihin fitaccen ɗan siyasan nan kuma ɗan kasuwa babban ma'aikacin gwamnati wato Dr. Yakubu Adamu PhD. Ku biyo mu a cikin wannan shiri don jin cikakken tarihinsa. Da fari, wane ne Dr. Yakubu Adamu PhD? Dr. Yakubu Adamu PhD fitaccen ma'aikacin gwamnati ne kuma ƙwararre a harkokin kuɗi wato finance da ci gaban tattalin arziki, wanda a halin yanzu yake rike da mukamin Honorable Commissioner na ma'aikatar kuɗi da ci gaban tattalin arziki na jihar Bauchi. An san shi da gaskiya, jajircewa, basira da shugabanci na gari, musamman wajen tafiyar da harkokin kuɗin gwamnati da bunƙasa tattalin arzikin jiha. An haifi Dr. Yakubu Adamu ne a shekarar 1980 a cikin jihar Bauchi. Ya taso cikin kulawa da tarbiyya. Ya fara karatunsa na firamare a Ƙofar Wambai a 1986 zuwa 1992, inda kuma ya nuna hazaƙa da jajircewa tun yana ƙarami. Daga nan ya wuce Pilot Junior Secondary School a 92 zuwa 95, sannan ya kammala karatun sakandarensa a Government Science Secondary School Toro, inda ya kammala a 1998. Saboda sha'awarsa na yin ilimi mai zurfi ya sa ya shiga Advanced Level Program a makarantar Tatare Ali Polytechnic wato ATAB a jihar Bauchi daga 99 zuwa 2001. Daga bisani ya samu gurbin karatu a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa University wato ATBU Bauchi, inda ya samu digirinsa na farko daga 2001 zuwa 2006. Ya kuma samu digirinsa na biyu ne wato MSc daga 2011 zuwa 2013. Ya ci gaba da neman ilimi inda ya samu digirin digirgir na uku wato PhD a shekarar 2019 daga Baminda University, inda ya kware a Finance, Economic and Development da kuma Public Policy. Ya wallafa research da takardu akan haraji, bunƙasa kuɗaɗen shiga, tsare-tsaren tattalin arziki da shugabanci na gwamnati. A hanyarsa na aikin yi, Dr. Yakubu Adamu ya shafe sama da shekaru 15 yana aiki a ɓangaren bankuna da kuma gwamnati. Ya fara aikinsa ne a FCMB daga 2008 zuwa 2013, inda ya yi fice wajen ƙwarewa da warware matsaloli. A 2013 ya koma Polaris Bank, inda ya yi aiki har na tsawon shekaru 10 daga 2013 zuwa 2023 ta hanyar ƙoƙari da jajircewa har ya kai matsayin Regional Manager a Polaris Bank. A lokacin ne ya samu gogewa sosai a ɓangaren sarrafa kuɗi, bayar da bashi, kula da haɗari wato risk management da jagorancin manyan ma'aikatu. A 2023 ne sakamakon ƙwarewarsa da tsabtar tarihinsa aka naɗa shi Honorable Commissioner a ma'aikatar kuɗi da ci gaban tattalin arziki na jihar Bauchi. Wannan matsayin da aka naɗa shi yana da alhakin tsara manufofin kuɗi wato fiscal policy, kasafin kuɗin jiha, gyaran hanyoyin samun kuɗin shiga, kula da kuɗin gwamnati, tsare-tsaren bunƙasa tattalin arziki, tabbatar da gaskiya da riƙon amana. Gudumawarsa da ya bayar a jiha, Dr. Yakubu Adamu ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa ya ƙarfafa tsare-tsaren kuɗi, ƙara kuɗaɗen shiga na cikin gida, rage dogaro da kuɗin tarayya, jawo masu zuba hannun jari, bunƙasa harkokin kasuwanci da kuma samar da ayyukan yi ga matasa. A ƙarƙashinsa, jihar Bauchi ta samu ingantacciyar tafiyar da kuɗi, ƙarin amincewa daga masu zuba jari da kuma ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa. Wallafe-wallafen da ya da bincike-binciken da ya yi wato publication and research. Dr. Yakubu Adamu PhD ya rubuta littattafai tare da gabatar da takardu a tarukan ƙasa kuma da na ƙetare akan haraji da samar da kuɗaɗen shiga, tsare-tsaren tattalin arziki, gaskiya da riƙon amana a gwamnatance da kuma tsarin tattalin kuɗi na jama'a. Lambobin yabo da girmamawa. Dr. Yakubu Adamu PhD ya samu lambobin yabo da girmamawa daga rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, ƙungiyoyin ƙwararru a harkokin banki da kuma kuɗi da kuma ƙungiyoyin matasa da al'umma. Dr. Yakubu Adamu yana da
salon shugabanci inda ya haɗa da nutsuwa da kuma basirarsa, gaskiya da riƙon amana, shugabanci mai haɗin kai, kula da matasa da al'umma. Idan mun zo fannin iyali kuma, Dr. Yakubu Adamu mutum ne mai daraja iyali, yana da aure kuma yana da 'ya'ya. Duk da kasancewarsa yana da mukami, yana kiyaye rayuwar iyalinsa tare da bayar da gudumawa ga al'umma. Dr. Yakubu Adamu mai arziki ne tun kafin a bashi matsayin kwamishina. An kiyasta arzikinsa ya kai kimanin dala miliyan 20, wanda ya samo asali ne daga aikin bankinsa, gwamnati da kuma hannun zuba jari. Da ƙarshe, Dr. Yakubu Adamu PhD jagora ne mai hangen nesa wanda ya haɗa ilimi, ƙwarewa da gaskiya wajen bautar jama'a. Daga makarantun da ya yi, aikin da ya yi, zuwa mukamin kwamishinansa, rayuwarsa darasi ce ga matasa. Yana ɗaya daga cikin manyan mutanen da ke tsara makoman tattalin arzikin jihar Bauchi a yau da gobe. Ku biyo mu a cikin wannan shiri don jin cikakken tarihin wasu manya-manyan mutane a Najeriya. Idan kuna da wasu manyan mutanen da kuke son jin tarihinsu, za ku iya rubuta mana a comment section. Daga Labaran Yau TV.